Muje. Tare shi dalla. Koma waye uwarsa muje. Wai ake haka? Menene yana faruwa ne? Na ga sai wani wucewa ake anya lafiya gari. Ko dai Yau ma an sabon din. me ka san mutane ba? Ko matsala. Abada la ke ba dan sanda bane. Ba ai kace na fi ka jarumta ne. Lalabi da jarumta ce na fi ka. Ai a kai. Kaga abin yayi yawa. So uku fa kenan. Ina zuwa kai dai ka jira ni. Akwai matsala. Oga, Ni gaba ɗaya na tsorata. Oga. Kaga ɗaya ya wuce da gudu. Na biyu ya wuce da gudu. Ga na uku mai mashin ya ce wai sauri suke. Ya gane? Ni yanzu dai bare. yalla bai. Wallahi kasi muna ji. La baka isa ba. In ka isa ka banna na Allah dina. Dama yanzu mutanen nan mu suka sa ido ma'aikata can an yanka mu. Kai. Me haka? In da ne kai. Wallahi ba kashi ba. Ko haihuwa za ka. Mu je kan gollawali. In ka isa Allah ya in ka tafi Allah ya tsira. Wallahi ba ka banna. Kan gollawali zan yi kasi. Wallahi lazi ba za ka banna Allah yanzu zamu dawo. Kai zan kore ka. Kai. Kan gollawali za mu je mi kasi. Kan gollawali. Allah wuce da gudu. Bilal ne ko mu kai kaga. Kai. Ba ka shiru ba? Wallahi zan kore ka. Billahi lazi zan kore ka. Kai ka zaka ji. Ko maman yabo ba ta ba mu mariya ka ba. To kai ka fito aiki wasa ka fito yi zaka tsaya zaka tafi haka ake yi. San da muka je Maiduguri ana kashe mu 850 muka shiga bataliyar mu. Sai da haka da mu duka karanka ta kab ni kadai na rage. Da biyu amma kai yanzu daga ganin wannan yanzu ka san me Ana cewa za a tura Maiduguri za mu waje aiki. Allah ya kara da ka tsoro. Ai ni jarumi ne amma yanzu bari in janda tunda haka mutanen sun wuce. Kwanan nan an yanka mutum 100 da kaza. Kidnapping nan to tunda naga suna da wuce ban san me suke gudu ba amma bari in dan dawo. Allah yanzu zan dawo. Na rike ka tire na mana wayo zai. Alkurahin na sai a siyar gyaniki. Wallahi na je.